wannan makarantar allo kenan, halin da ake ciki kenan. Ba don dai wanda ta daura ba zai wazan san da wannan yanzu ba ka zaka da dadan zaka wuce musamman lokacin zafi zaka gansu ainihin ga su ga kwatami na wucewa ga su kuma a gefe guda suna karatu, kuma inda da dare ne zaka ga annan suke kwana. To ne al'amari ya kamata a ce al'umma ta dauki dawainiyin su ne, ya kamata ɗalibin makarantar allo ya zama dan gata ne, ya zama ya fi kowa gatanci, domin wannan al'amari da kuke gani ba haka ake karatu da ba. Ainihin salon karatun ya lalace ne saboda al'umma ta ce ba ruwanta da karatun. Amma in ada ne don nima daga gidan mahaddata na fito, mana mahaifina mahaddashi ne, kakana mahaddashi ne, uban kakana mahaddashi ne, kuma duk malaman allo ne. To lokacin akwai uban kakana malam Tajo wanda yana da makarantar allo, har yana da uwar tuwo ake musu sosai, su san ba su yin bara. In ka ji yunwa sai dai ka je makaranta a lokaci to ba dai ainihin dan makarantar allo ya zo ya ce ko kun ci ko rage ba, sai dai in ka ji yunwa ka je makaranta a lokaci to. Abin da ya ko kamata kenan, ya kamata a girmama alqur'ani, ya kamata in yunwa ta kama ka kai na makarantar alqur'ani ka ji ka koshi, ba ainihin sai mai karatun alƙur'ani ya zo ya ce maka ko dan da gwada ko dan kanzo ba wanda ka bashi abin da baka da bukata. To wannan al'umma ya kamata su dauki dawainiyar makarantun nan. Yanzu yadda muke zancen nan da nake, akwai wurare da daman gaske da ake itimami da alƙur'ani, ake karatu kuma irin wannan namu, amma ba irin yadda muke ba. Al misali Sudan da Yaman da ma sassa a Sudan suna da wa'an wurare da suke ci musu kalwa, kamar a ƙauye za a je a samu wani wuri kamar a wani ƙauye guda na karatun alkur'ani ne da masallaci da ɗakunan kwanan ɗalibai da sauran, amma ana musu abinci ne, a ba su abinci, ana musu riga ne, sannan kuma ana za su zauna su ta karatun su, har ma ta kan kai ma waɗansu daga cikin ma'aikatan gwamnati wanda ake ce masu firsamin, kamar wanda ya kai mustawan a ce permanent secretary ne, idan ya samu hutu sai ya je harwa irin wannan ya kwana kamar 28 yana karatu a wurin, ya ɗebi abin da ya ɗebo ya dawo gida. To yanzu ku gaya mini wani ma'aikacin gwamnati ne yanzu zai tunanin ya je makarantar allo in ya samu hutu? Ina tambaya.